kamar da aka bayani da turanci to a yau ranar bakin ciki ce ga al'ummar jihar Kano domin yau nesa da muke jin tsoro to nesa na zo kusa a yau domin a yau mun sami wannan cuta ta coronavirus har ta kama mutum daya a nan jihar Kano ɗan shekara 75 kuma tsohon ma'aikacin gwamnati. Wannan abun bakin ciki ne kwarai da gaske, amma dole ne mu gode Allah subhanahu wata'ala domin ya ci gaba da kare mu. Wannan abu ya faru a yau domin a yau aka kawo wannan sakamako. Shi wannan wanda ya kamu da wannan ciwo ya je Abuja, ya je Lagos, ya je Kaduna, ya dawo nan Kano ran 25 ga watan uku na wannan shekara. Sannan kwana uku da suka wuce shi da kansa ya kira wato likitoci cewa yana jin wato sanyi-sanyi, yana jin bashi da lafiya a zo a duba jikinsa. Sannan dama dai can yana da wato tarihin rashin lafiya domin yana fama da ciwon zuciya. To saboda haka aka ɗauki samfurinsa da na wasu mutum tara wato samfur guda 10 kenan aka kai su Abuja. A yau aka dawo da samfur din nan cewa tara lafiya ba su da wannan cuta, amma guda ɗaya shi kuma yana da wannan cuta. To kun ga abin da muke tsoro yau ya shigo mu wannan jiha. Abin da ya rage dole ne mu kawo matakai masu tsauri domin mu tabbata cewa wannan cuta ba a ba ta kofa yadda za ta bazama al'umma su kamu da wannan cuta ba. Mataki da farko da aka ɗauka bayan an tabbata kamu da wannan ciwo shi ne aka kai shi asibiti na kwanan dakon kudu inda muke aka yi tanadi domin aje irin waɗannan. Nan muna da gadaje 70, muna da na'urori na zamani iri-iri, muna da likitoci da nasu na sauran ma'aikatan asibiti wanda za su yi aiki awa 24 a wannan asibiti. To amma kuma babban aiki da yake gabanmu shi ne a tabbatar cewa duk wanda suka yi hulɗa da ma'amala da suka zauna tare da wannan wanda ya kamu da ciwo lallai abin ɗaya sai an ga irin yawan al'ummar wanda suka yi mu'amala da shi. Wannan an riga an fara kusan a ce an kusa kammala ma ɗaukar wato sample na duk wani wanda ya zo ya yi mu'amala da shi. An fara daga gidansa da iyalansa da sauran masu zuwa wannan gida, sannan kuma aka ga cewa juma'a da ta shige ya je masallaci. A wannan masallaci wanda suka yi sallah tare da shi an same su da kuma dragon mai tuka shi. Duk wannan an riga an kawo alƙalmansu har ma an ɗau sabbin su ana can ana aunawa. Sannan kuma ya je ɗaurin aure, nan ma an bincika an ji waɗanda yi mu'amala da su, har ma ya yi taro an samu sunayen duk wanda suka halarci wannan taro da shi, an ɗau sunayensu su ma an ɗau sabbin ɗinsu ana can ana aunawa. To abin da ake faɗa shi ne wannan cuta yadda take yaduwa shi ne ta hanyar jiki da jiki ko ta hanyar iska, kuma duk wanda ya kamu shi ma zai je ya fesa waɗansu wannan cuta. To kun ga abin an fara wato ba san inda zai tsaya ba. Saboda haka dole ne mu sake kamara. Dama can dai wuri da boda ɗin da sauran jihohi dole ne mu karfafa wannan abu. To amma wannan abu ba kawai a boda yake ba, yanzu ya shigo cikin gida. Saboda haka wurare da ake taro na al'umma lallai sai an guji wannan. In ko ba haka ba to wannan cuta za ta bazama kamar wuta dashi. Kamar yadda muke faɗa za a zauna da manyan malamai saboda maganar masallatan juma'a a tabbata cewa an zauna irin tsari wanda ake nufi ba tare da
an zauna kusa da juna ba, sannan kuma da irin magani da ake fesawa da wanda muke ajiyewa masallatai, amma kuma ba za a zauna da malamai a ga yiwuwar ɗaukar matakai wanda suka fi wannan tsauri sosai da sosai. Sannan kasuwanmu za a zauna da ɗan kasuwa a ga waɗanda kasuwanni ne za a iya bari a ci gaba da haba-haba kamar yadda aka saba, da shawarar ɗan kasuwa da gwamnati da jami'an tsaro za a fito da irin yadda wannan abu zai kasance. Sannan kuma masu adaidaita sahu daga yanzu ba za a yi da dinga ɗaukar mutane a cika adaidaita sahu ba, dama can an hana ana ta kame, amma ba za a yadda a ɗauki fiye da mutum ɗaya a cikin adaidaita sahu guda ɗaya ba. To wannan jami'an tsaro za su ƙara matsawa a